Mun je ne saboda yaran nan su 24 da aka ce an kama su an tsare su saboda an ce sun yi badakala sun sai wato sun sai aikin 'yan sanda 700,000 kuma sun saya ba da sunansu ba an ba su ba da sunansu ba. Mun je ne saboda maganar da Mahadi ya yi Shehu saboda ya yi kowa ya gani a ƙasan nan muka ce to ya kamata mu je tunda duk ɗan sandan da yake ƙasan IGP a ƙarƙashin Police Service Commission yake to kuma su ne suke rike da waɗannan yara shi sa muka je da muka je mun tabbatar da lafiyar su dai tukuna dai mun gansu su 24 amma maganar ita ce menene dalilin da zai sa a kulle su ba a bisa doka ba har tsawon wata 5 tsawon wata 5 yaran nan suka yi a kulle kuma kotun ma da ta ba da izinin a tsare su na farko area court ce kotun alkali ce ba ita ya kamata ta ba da wannan ba don ba su ne za su yi shari'ar ba. Na biyu kuma shin me ita kanta tsaron da ta bayar a yi ya kauce lokacin ya wuce tun July to ka gani yaran nan fa suna zaune ne wata 5 ba bisa ka'ida ba sabanin tsarin dokar Najeriya. Ni abin da ya bamu mamaki na farko me isa aka ma kai maganar ta Interpol. Mun san shi Commissioner of Police na Interpol yaron IG ne wannan mun sani to yaron sai IG kenan shi ne ya tabbatar da cewar ya ba wa kes din ma yaransa ba hurumin Interpol ba ne. Aikin Interpol aiki ne da ya shafi kasashen waje wato badakala in an yi ko laifin an yi tsakanin kasa da kasa to shine aikin Interpol to dan Interpol ne yake ajiye shi dan me isa Interpol za ta ajiye wannan yara menene ya shafe su da laifi na kasa da kasa ɗaya kenan. Na biyu su waɗanda aka ce sun saye abin a gurinsu su waɗanda suka sayar me isa ai 'yan sanda ne me isa ba a kama su ba me isa za ka kama wanda isiya baka kama wanda isiyar ba to shine magana. Kuma na uku kaga saboda wannan ne muka dinka rigima akan cewar ba kamata a ce police kamar yadda aka yi a wannan recruitment din ai police ne suka yi saboda sun ce doka ba ta Police Service Commission bace ta daukan mutane aiki to yanzu ai duniya ta ga dalilin da isa muka dinka yakin cewar abi doka kundin tsarin mulki na Najeriya ba abu ba aka ce police su je su yi so police suka je suka yi ga abin da ya faru to banda ma haka yanzu abin da ake ciki kaga duk waɗanda aka ɗauka ai su ma ba wanda ya san me yasa matsayinsu kuma kotu yanzu ta riga ta tabbatar da cewar Police Service Commission ita ce take da ikon recruitment. Kaga akwai laifi na Interpol ba su ya cancanta su rike ba akwai laifi na kotu ba wannan kotun ce ya kamata ta yi ba akwai laifi na cewar ka tsare mutane wata 5 ba tare da izinin kotu ba akwai laifin cewar su waɗancan 'yan sandan na wudil da suka karɓi kuɗin ba a yi musu komai ba to Police Service Commission dole ta duba waɗannan abubuwan don saboda ba za a yi bincike kawai akan waye tsare su ba bisa ka'ida ba sai kuma an yi bincike akan waye ya siyar musu ai ba su siya suka yi to waye siyar musu to dole Police Service Commission sai ta yi bincike akan wanda ma siyar musu.